Labarin igiyar jini kashi na 2. Yaran biyu sun yi kusanci ƙwarai, suna kamun kifi tare, suna wasa ƙarƙashin taurari, suna kuma faɗa wa juna burin 'yanci da farin ciki. Da suka girma, abokantaka ta juya ta zama soyayya. Sai dai Zara, mahaifiyar La'ila, har yanzu tana ganin jajayen idanuwan Rafi, kuma ta daɗe tana jin tsoro a ranta. Rafi ya nemi a bashi La'ila aure. Zara ta hana. Ba za ka ɓata min zuri'a ba, ta yi ihu, sakamakon tsanar da take masa, ta aika wasu mazaje su kashe shi, kamar yadda sarki ya yi a da. Da suka zo neman sa, Rafi ya yi ƙoƙarin gudu, amma wani abu a cikinsa ya tashi, jinin mahaifinsa, raɗaɗin mahaifiyarsa, asalinsa na wuta da inuwa, duk suka kunno kai. A cikin ihu ɗaya, wuta ta bayyana daga hannuwansa. Mazajen suka faɗi. Baki ya watse. Idanuwansa suna haske ja, baya nufin ya kashe su, amma ƙaddara ta maimaita kanta. Rafi ya ruga da gudu, hannun fashinsa ya fara ɗaukewa. Dajin ya ƙara haɗiye sa, dajin nan ɗaya da ya taɓa warwatsa rayuwar mahaifiyarsa. A bayansa, harshen wuta na ci gaba da tashi. Gawawwakin mazajen nan suna wawwatse a ƙasa, kuma ihunsu na ci gaba da yi masa amo a kunne. Baya nufin ya kashe su, abin da yake so kawai shine shi ya rayu. Amma wutar da ta fito daga jikinsa, ita ce wuta mai daɗewa, mai tsananin ƙarfi, ikon jinin dodon mahaifinsa. Daga ƙarshe, ya tsaya a bakin wani rafi da ke cikin dajin. Ya faɗi kan gwiwowinsa a bakin rafin. Ya kalli kanshi a cikin ruwa. Idanuwansa na haskawa kamar garwashi. Idanuwansa kuma na ɗauke da ƙazantar hayaƙi. Ya fashe da kuka. Ƙasa ta ɗan motsa a ƙarƙashinsa. A daren nan, yayin da yake bacci a gefen rafi, wata haske mai laushi ta bayyana a gabansa. Ita ce ruhin mahaifiyarsa Aisha. Ta bayyana kamar yadda take kafin rasuwarta. Cikin nutsuwa, tausayi, idanuwanta cike da so da ƙauna. Ɗana, in ji ta murya kamar hucin iska. Ba za ka iya gudu daga abin da kai ba, amma kana iya zaɓar abin da za ka zama. Rafi ya tashi, yana tafiya da hawaye a idanuwarsa, amma zuciyarsa cike da sabon ƙudiri. Bai yarda ya rayu kamar dabba ba. Zai koyi yadda zai sarrafa wutar don karewa ba don lallatawa ba. A cikin gari kuwa, La'ila tana cikin nadama. Ta ga wutar daga tagarta, kuma ta ji mutanen gari suna cewa Rafi ya zama aljani. Amma ta san gaskiya. Ta ga alkhairin da ke cikin idanuwarsa da laushin da ke cikin zuciyarsa. Ta tattara kaɗan daga abin da za ta iya ɗauka, sannan ta tsere cikin daji.